Bismillahi, a yanzu muna tare da tsohon ɗan jarida, tsohon shugaban gidan rediyon Najeriya na Kaduna, Alhaji Halilu Ahmed Getso. A ranar Talata, ranar Alhamis da ke a matsayin 7 ga watan Nuwambar wannan shekara ta 2024, al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya har ma da maƙota aka wayi kai a wani labari na ɗimuwa biyo bayan sanar da cewar Allah ya yi masa ko ya maka rasuwa da aka samu kai a kafafen sadarwa. A dangane da haka, bincike daga baya tabbatar kana nan lami lafiya, waccan labari ba haka yake ba. A dangane da haka al'umma suke so su ji muryarka ko su ji wani saƙo daga gare ka inda shi wanda za a sanarwa da al'umma masoya na faɗin wannan ƙasa da ma duka duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya raya mu, ya kawo mu wannan zamani, ya kawo mu wannan shekara, ya kuma kawo mu wannan lokaci. Kamar yadda kake faɗa, ranar Alhamis mun wayi gari ciki har da ni da na mutu, ko da aka ce na mutu, mun wayi gari da labarin cewa na mutu. Kuma da yake ni al'ada ta bana barin wayata ta kwana a buɗe, ana ta kira tun cikin dare ba a same ni ba. Ban ma kwana a Getso nan, a gidan matata ta Gwarzo na kwana. Ita kuma a rannan wani dalili ya sa ta rufe ta wayar ita ma. Aka yi ta lalube-laluben yadda za a samu bayani game da wannan labari da aka yaɗa a yanar gizo, a dandali na abota ne ake cewa ko na sada zumunta. Alhamdulillah. To, da gari ya waye ka sanar da ni ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki. Gidanka daga Getso suna ta ƙoƙari su same ka, kaza, amma sun tabbatar da cewa tun da dai baka kira ba, ni ban kira ba, wannan labari dai ba haka yake ba. To ya tabbata cewa ba haka ɗin yake ba. Ni lafiya ta lau, alhamdulillah. Na gode wa Allah, na gode wa baiwar da ya yi min da kuma yi wa waɗansu mutane don ba ni kaɗai yau ba. Muna nan miliyoyi a duniya. Bana manta wani daga cikin abokan adawa na jam'iyyar PRP, Allah ya ji kansu su duka, da Malam Aminu Kano da Abubakar Rimi. Abubakar Rimi ya taɓa cewa Malam ya mutu. Muka je hira da Malam Aminu Kano, nake tambaye na ce, Malam amma an ce ka mutu? Ya ce na mutu, magani na dawo. To alhamdulillah, ni ban mutum ba, ballantana in dawo. Ina nan da raina da lafiyata, inda ko a ranar ma sai da na je gona kamar yadda na saba. Ban dawo gida ba sai magariba. Washegari Juma'a nan ma na je gona, ban dawo ba sai magariba. Yau Asabar yanzu ɗin nan in mun gama wannan magana da kai, gonar zan tafi, kuma ba zan dawo ba sai magariba ɗin. Saboda haka Allah shi ne abin godiya. Sai dai kuma ina so in ba mutane haƙuri, don akwai waɗanda suka ce mun sun yi kuka, wasu sun ce sun kasa cin abinci, waɗansu sun ce suna wata harka ta nema ko ta wani abu ne na alheri suka daina saboda jikinsu ya yi sanyi kuma sun karaya. Waɗansu ma wallahi ban san su ba, su ma ba su san ni ba. Akwai su daga ko'ina a sassan ƙasar nan, ka ɗauko kudu da arewa, gabas da yamma, ba sai na faɗi garuruwa ba. Na rirriƙe sunayen waɗansu kuma da suka samu lambar wayata sun bugo, na yi magana da su kuma na ba su haƙuri, na ce da su haka aikinmu ya zama yanzu. Aiki ne wanda yake wato da akwai mutunci da kamala da sanin ya kamata da riƙe alƙawari wanda yake tsakaninmu da mutane waɗanda muke wa aikin. Mu ma'aikatan rediyo nake magana da talabijin ma wani lokaci.
to na ce da su amma yau da gobe ga yadda aikin ya zama. Da can mutum baya da ikon da zai sa wani labari a cikin wata tasha ta rediyo sai ya tabbatar da sahihancin shi, sai an tace. To yau rariyoyin tacewan ne ina jin ko sun yi kaɗan ne ko kuma ma duk sun huje sun zama marariki. Kasan akwai bambanci tsakanin marariki da rariya ko? To yawanci rariyarsu ta tace labarai don a tabbatar da sahihancinsu ta huje ta zama marariki. To alhamdulillah Allah shi kama wannan zamani. Waɗansu kuma suna ce ne to wai wasu maƙiya kake da su haka wanda suka je suka ƙirƙiro wannan labari suka menene? Na ce masu a'a, ni a iya sani na a duk duniya ba ni da maƙiyi, amma ina da mahassada kuma waɗannan kowane ɗan adam ko yawo kake da ƙoƙo kana bara, wataƙila a cikin abokanka mabarata akwai wanda ba zai kasa maka hassada ba. Akwai su suna amma ba su dame ni ba, ban taka musu ba, ban ɓaran musu ba, harkata nake yi kuma ba zan daina ba. In wani muƙami na taka na sauka, in na sauka na sake hawan wani na sauka, in na sauka na sake hawan wani na sauka. Wannan duk nufi ne na Ubangiji, ba yin kaina ba ne, ba gado ne ba. Alhamdulillah. Saboda haka ina ba mutane haƙuri don Allah da Annabi waɗanda wannan labari ya tayar musu da hankali kamar yadda ni ma ya tayar min, to su sa ransu a inuwa su haƙura. Allah cikin ikon shi yana faɗa yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wani abu mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Kowane abu wanda Allah ya halitta ya sa mashi rai to sai ya ɗanɗana mutuwa. Saboda haka Halilu Ahmed Getso baya cikin waɗanda Allah ya ce ban da su, da ni a ciki. A yanzu nan ya ga dama sai ya karɓi raina, kayan shi ne aro aka bani kuma na gode. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki saboda ai mahaifina bai yi shekarun da na yi ba. ‘Yan uwan shi gabaki ɗayansu babu wanda ya yi shekarun da na yi a duniya. Sun mutu suna da shekara 60 da wani abu, 70 da wani abu. Ni yanzu na doshi 80. An haife ni, na haifa, abin da na haifa ya haifa, shi ma abin da ya haifa ya haihu. Ina da ‘ya'ya, ina da jikoki, har ma tattaɓa kunna ina da su. To ba abin da zan ce sai in ce na yi wa Allah godiya, kuma ina yi wa mutane godiya da Allah da Annabi su sa ransu a inuwa. Na samu waya, kuma ‘ya'yana kun samu, abokaina na mu'amala ta sun samu. Akwai wanda ya ce da ni jiya muke magana da shi, Malam Sanusi Umar, wanda ya wallafa littafi ɗaya daga cikin littattafan da aka wallafa a kaina. Yake cewa ya samu waya daga mutane wanda sun kai kamar mutum 50. Ana tambaye shi gaskiya ne na mutu? Ce masa a'a, shi bai tabbatar ba amma baya tsammanin haka ne, domin da haka ɗin ne da yana daga cikin mutane na farko waɗanda za a sanar da su. To shi ma dai na ba shi haƙuri. Akwai gwamna na ƙasar Nijar, nan ƙasar Maraɗi, ɗaya daga cikin gwamnonin ƙasar na da, shi ma ya hau min saƙo ta waya. Na gode. Akwai sarakuna, akwai 'yan siyasa, akwai 'yan kasuwa. Alhamdulillah. Na gode. Amma a yi haƙuri da wayoyin nan haka nan. Wallahi kaina nema yake juye saboda ansa waya. Duk wanda ya waya ba gajeren magana za mu yi da shi, wani sai mu minti 2, minti 3 muna yi. A cikin minti 10 kuma sai in samu waya 8. To wayar ta yi yawa, ba cewa ne ba na so ba, amma da Allah, dan Annabi a tausaya mu. A tausaya mu. Kuma ina godiya. Allah ya saka da alheri. Na gode.